Mutane da yawa sun tambaye ni, ya nayi wannan wuyan ko kuma in na gama na nuna musu yanda nayi. Sai na ce bari sai na fitar da bidiyo in sha Allahu na yanda na haɗa. Tunda Allah bai sa na yi bidiyo na yanda na yanka ba. Amma next time idan akwai buƙatar haka, zan yi bidiyo na yanda ake yankawa ɗin idan na ga ana buƙata. Wanda kuma suka fahimci yanda na yanka to gashi nan yanda na haɗa. Da farko dai na riga na fitar da bayan riga na, shi ma na ɗan yi mai irin wannan tsinin da muke cewa inbuilt kwala. Sai gaban shi ma da na fitar da shi sai na yanke breastcuv ɗin. Sai na zo na daidaita da bayan sai na fitar da wannan abin da kuke gani na ɗora. Na yanka shi daidai faɗin gaban da bayan. Gashi nan na zo na sa bias, na sa mai gum haka mara ƙarfi, na goge shi, na sa paper gum yanda dai zai kwanta. Sai kuma na zo na ɗora shi kuna gani gashi nan ina takewa. Za ka haɗe shi ya je har ƙasan armhole ɗin riganka saboda ana son ko bias ɗin ko bit ɗin dai da za ka sa ya zo. Yauwa gashi nan kamar yanda kuke gani na riga na sa zan take. So idan permanent yemi gum za ka yi amfani da shi ka sa a wurin ka take to falillahi alhamdu. Idan kuma da keke za ka take kamar yanda na yi shi ma falillahi alhamdu. Abun dai da ake buƙata idan an sa kaya a ga ya fita yanda ya kamata. So ni a wurina gwanda ko ka sa permanent yemi gum ka ɗan yi stitching ɗin shi saboda maƙarfafa ce, wuri ne da yake da ƙarfi. Ba lalle iya yemi gum ya iya riƙe wannan wurin ba. So idan ka ɗan tattake shi kaman zai fi nake gani. Yauwa. So ga dai shi nan yanda kuke gani na tattake kun ga yanda wuyan yayi. Yauwa zan ɗauko bayan rigan shi kuma za ku gan shi da irin, shi ma irin inbuilt kwala ne bayan yana da irin ɗan tsini haka. Gashi nan an goga mai gum yanda zai yi ƙarfi. Gum ɗin dai da za ka sa in ka ko iya paper gum ka sa ba zai riƙe shi ba. In so samu ne ka ɗan ƙara da irin gum irin soft ɗin nan mara ƙarfi shine zai ɗan ƙara riƙe wurin. So gashi nan ina yin dart a bayan rigan tunda ban yanka shi complete haɗe da bayan wurin yankawa ba, ban yanke shi ba. Normally sometime kusan yanda nake yin yanka kenan. So gashi nan dart ɗin ina aunawa ina fitar da shi yanda ya kamata. To idan na gama wannan sai na zo na take wurin zip ɗin. Idan na take wurin zip sai zan auna shi daga bayan rigan. Idan na take sai na gane cewa ya yi daidai ko kuma bai yi ba. Yauwa. Gashi nan kuna ganin wuyan. Kun ga yanda na daidaita wuyan da inda ya kamata na sa zip da kuma inda ya kamata na haɗa wurin kafaɗa da inda kwalan ya tashi. Kun gani? Yauwa. To yanzu gashi nan kun ga yanda wuyan yake a bayan. Wanda suke tambaya yaya bayan wuyan yake to kun ga yanda yake nan. To gashi nan ina ta ƙoƙarin dai haɗa shi. Yanzu za ku ga wanda ba san ina ake ɗinkewa ba. Gashi nan ga inda zan ɗinke nan. Daga wannan ɗan tsinin sama shine zan ɗinke. Yanzu gashi nan ina ciccire zare-zaren da na yi abun nan. Duka dai babu wani abu mai wahala a ciki. In dai ka riga ka iya yankawa to haɗawan ma ba zai baka wahala ba. Gashi nan kuna gani yanda nake ɗinkawa. In sha Allah in dai akwai buƙata zan yi bidiyo na yadda ake yankawa ɗin. In dai na ga wanda suke buƙatar yankawa suna da yawa. Idan kuma mutane sun fahimta to masha Allah ba sai na nuna wa mutane yanda na yanka ba. Ga dai shi nan kamar yanda kuke gani. Yauwa shi ma ɗayan gefen gashi nan na take shi kamar yanda kuke gani. Wannan shine zai zama kamar shoulder ɗin riga. Gashi nan ina take shi shi ma.
Idan ka riga ka haɗa wannan saman shi kenan kwalar riganka ya riga ya tashi, no need ka ƙara yin wani abu kuma. Yanzu ga shi nan kamar yadda kuke ganin na ɗora hoton a jikin mannequin. Ga shi nan ya fita. Kawai zan ɗan tsatstsaga shi ne kawai, sannan kuma in na gama sai na zo finishing, na sa iron na goge shi yanda ya kamata ya kwanta sosai. Breastcuv ɗin ma na goge shi yanda ya kamata. So ni dai haka nake yin wannan nawa. Ban san yanda wasu suke yin nasu ba, ko kuma haka ne ko ba haka ba. Naku Umar H Mai Doki. Na gode.